tawili wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah cikakken zance warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi zance na biyu wanda ba da alaka da wancan haka waɗansu malaman tafsiri suka ce sai ya zanto banda Allah ba wanda ya san mutashabi tunda ko ba wanda ya sani kenan sai a koma cikin inda ya bayyana shi dan yayi mana bayanin sa amma idan muka ce a'a abinda ake nufi wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi ba wanda ya san tawilinsa sai Allah sai kuma tabbatattu cikin ilimi ina fata an fahimta sai zanto ar-rasikhuna fil ilmi sun san fassaran mutashabi amma idan muka dauki maganan farko ar-rasikhuna fil ilmi ba su san fassararsa ba yaquluna amanna bihi kawai abinda suke cewa mun yi imani da shi amma ba su san fassarar shi ba ina fata an fahimta to cikin ma'anonin guda biyu wacce zamu dauka idan muka dauki ma'ana ta farko li'irabi zai fi taimakon mu amma abinda take nuna a lokacin ashe su ar-rasikuna fil ilmi za su iya sani ne idan Allah ya bayyana shi a wani wurin domin Allah ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a in ya bayyana shi cikin muhkam karshe dai ilimin nashi ne amma ya bayyana baya hana mutane su sani ina fata an fahimta idan ko mun ce a'a illa Allah war-rasikuna fil ilmi su ma ar-rasikuna fil ilmi din a dai wannan ma'anan ba su suka sani da kansu ba Allah ne ya sanar da su karshe sai natija ta koma daya to kasancewar Allah ya sani ar-rasikhuna fil ilmi sun sani shi ke nuna da ilimin Allah da nasu ko da sanin Allah game da wannan da sanin su ya zama daidai wa daida a'a Allah ya san abin cikakken sani su kuma sun san dan abin da Allah ya so su sani game da wannan abin da haka sai zanto na ubangiji shine cikakke so kuma nasu ba na kasashe ne saboda ka'idar wa ma utitum min al-ilmi illa qalila wa fawqa kulli dhi ilmin alim ina fata ya fito fili warrasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wama yazakkaru illa ulul albab su ce dukkanin sa daga wajen ubangijin mu yake wama yazakkaru babu wanda yake daukan wa'azi na alqur'ani illa ulul albab sai mu abuta hankali Allah sa mu cikin su sai aya da zamu rufe aya ta 1 da ta 2 ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ubangiji yace rabbana la tuzigh qulubana yana hikaito mana ar-rasikhuna fil ilmi saboda imanin su sai suna cewa rabbana ya ubangijin mu la tuzigh qulubana karka kautar da zukatan mu karka sa mata zaigi irin yadda allazina yattabi'una ma tashabaha suke da zaigi a cikin zukatan su la tuzigh qulubana karka kautar da zukatan mu ba da idza hadaitana bayan ka riga ka shiryar da mu wa hab lana min ladunka rahma ka ba mu baiwa ta rahama daga gare ka innaka antal wahhab lalle ya Allah kai ne al-wahhab rabbana ya ubangijin mu innaka jami'un nasi lalle kai ne wanda zai tattara mutane li yawmin la rayba fihi a yinin da babu kokonto cikin sa shine irin ranar tashin kiyama yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun kai zaka tara mutane a wannan yini wanda babu kokonto cikin sa inna allaha la yukhliful mi'ad lalle Allah ta'ala baya saba wa'adinsa da ya riga ya dora ku yi hakuri tsawaita da muka yi kan waccan aya lalle hakan ya kamata ne kuma ina tabbatar muku da cewa rabin abin da ya kamata mu faɗa game da ita ba mu faɗa ba amma dai abin da aka faɗa alal akalli ya ba da mabudai na cikin ku akwai ɗaliban ilimi da idan sun koma littattafan tafsiri kuma za su ƙara haɓaka abin sun samu wata ƙa'ida nuqratul intilaq yantaliquna minha insha Allah ta'ala abinda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada wanda muka kuskure Allah shi ya fi mana sai ya fa'ida